kuma ka bi dukkan manzannin nan da muka karanta da annabawa, duk wanda ya zo ba da satan amsa wa mutanensa za ka ga yana ce musu ku rike istighfari. Istighfari ba ma Allah haƙuri ne. Ka yi ba daidai ba, ka san ka yi ba daidai ba, kuma ka tuba, kuma da ka gyara, ya yi haƙuri ya yafe maka. Domin wannan laifi in aka barka da shi, shi kadai ya isa ya tatile ka, ya hana ka sakat a rayuwa. Yanzu waɗannan da Allah ya kama su sai ya ce fa akaznahum, sai ya ce bima kanu yaksibun, bawun din ba'u sababiyya ce, saboda wannan laifin Allah ce shi ya ja wannan azabar. Allah ya ce afa aminu makarallah fala ya'manu makarallahi, ba wadda zai aminta da talalan Allah illa alqaumul khasirun, sai mutane asararru. Kai laifin ka sake jiki, Allah ya ce sai dai asararre. Yana daga cikin kalmomi masu nauyi da suke cikin wannan Sayyidul Istighfar. Abu ulaka bi ni'matika alayya wa abu ulaka bi dhanbi. Allah na san nayi ba daidai ba, Allah na san ban kyauta, faghfirli, ka gafarta mu. Ba mai gafarta zunubi in ba kai ba, to shi Allah da haka ake bi in an yi mishi laifi. Amma ba wadda zai aminta cewa ba komai, Allah ce wallahi sai dai mutanen da suka yi asara. Amma duk waɗannan al'ummomi da muka karanta, ai dai saƙon shine da suka aikatan ai bai tafi a banza ba, bai tafi a banza ba. Da ya yi magana a kan fir'auna, za mu zo mu da su hamana da su ƙaruna, sai ce wa makanu sabiqin. Allah ce ba su tsere ba. Inda akwai wadda zai tsere, su da su iya tserewa. Allah ya samu dace.